fasihin gwamna fari dogo, gwagwaran katsina janar rakka, zababban gwamna fari dogo, jajirtaccen gwamna janar rakka, masu abin amfana fari dogo, kusa daukin gwamna janar rakka, gwamna da rabin gwamna ya kai wanda kasa ta nuna ga mataimakin mu na gwamna gidan rakka, gaskiya da amana gidan rakka, joba mun amfana gidan rakka, musu tamu ya zauna gidan rakka, tabiru masu amana gidan da tsaure dan aljanna gidan rakka, ya ce mu wake gwamna fari dogo, amma ba sarakin gwamna janar rakka, me ka tana wando ko janar rakka, duk jinin da tako fari dogo, giwa mai kada tarko janar rakka, biru ga tamboko fari dogo, kai kowa ke dako janar rakka, ka aka wa gangan fari ai dogo, injiniya mun tare na masari barfari malumfashi mai abin alkhairi wai ina turaji ta arugu mai yaji arzikin fulogi inji ai ta kwalisannin ka shamsu taka ta same ka dukwane ya ce inganka na dan albarka bala abu mai Allah masu kishin sallah sigar makara da jumla bala amanar talba wanda baya canjin lamba ke kuma jira sai iwa ai bala amanar wambai hamza mai basira dubbai na donko zaɓin Allah masu kwarjini da kamala fari dogo, gwagware ikon Allah halsi ta ko ina ka bulla duk magajin baba masari tushen goma fari dogo, wanda saka da riba har ya jira ranar ɗiba sannan malam duko na kwamanda duko sannan gwamna duko gwagwaren katsinan duko fari dogo, masaraken gwamnoni duko mai zamani kai shi zan yi bayani duko ba a yare ni kuma ba ya san mai raini ya zama mana zani ko ta bangaren addini saraki sa'a dai duku gwamna dai gwagwara kai daidai yanzu kai ne dai cikar bayanin dai ga mai fahimta dai yan fahimta dai gaba sarake na duku gwamnan nan cikar kamalan